Tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta annabin rahama manzon tsira amincin Allah su kare tabbata a gare shi. Kudurar mu yau tana jawo hankalinmu ne akan sallah. Kasantuwar sallah ita ce abu na farko da Allah ya fara wajabtawa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam da al'ummarsa a cikin ibada. Kuma ita ce rukuni na biyu cikin rukunin musulunci. Daga rukuni na farko na kalmar shahada sai sallah ita ce rukuni na biyu, kuma sallah ita ce ginshiki na addini. Mana yadda kashi yake a gadon baya, yadda da wannan kashin na gadon baya mai dauke da kashi mutum ke tsayuwa, haka addini ma da sallah yake tsayuwa. Shi yasa lalle ya ku bayan Allah da wannan ne ya zama to sallah saboda darajarta da matsayinta take da keɓantattun waɗansu abubuwa koma bayan sauran ibadoji, take da ɗaukakar daraja a kan sauransu. Na daga ciki saboda girman darajar sallah na yadda ta bambanta da sauran ibadu, ita ba a wannan sararin ƙasa aka wajabta ta ba. Sabanin zakka aka wajabta ta a Madina, zakka aka wajabta ta a Madina. Jihadi da amma ita sallah da za a wajabta ta sai da Allah ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wa sallam ya raba shi da wannan duniyar, aka wuce sama har ta ɗaya ta aka wuce sama ta bakwai, sannan Allah ɗauki saki ya ba annabi sallah da kanshi. Sannan bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kuma aka aiko mala'ika Jibril ya kuma zo ya nuna ma annabin yadda ake yin sallar a aikace, bayan kuma ya je an ba shi kai tsaye. Shi yasa wanda yana daga cikin ɗaukakar darajar da sallah take da ita akan sauran ibadu. Kamar yadda take kuma farkon ibadar da aka wajabta, haka nan kuma ita ce lamari na farko ko abu na farko da za a fara yi mu mutum musulmi hisabi akan shi gobe tashin alkiyama. Mana ana busa ƙaho, kowa na tasowa daga kabarinsa, da farkon abin da za a fara mu kowa hisabi da sallah shi ce. Mana sallah ce da ita ake awo, mana marashin sallah ba ma sauran abin da za a gwada kenan. Ko in sallah ta rushe, to duk abin da zai biyo baya ma rusasshe. Kuma wannan ke nuna mana lallai ashe sallah tana cikin mafi muhimmanci, kamar yadda saboda muhimmancin sallah ya zama to ita ce wasiyar manzon Allah ta ƙarshe a lokacin bari shi duniya. Annabi cikin ciwon sa na ajali, kuma akan gabar rabo shi da duniya, annabi yana cewa as-salatu wa ma malakat aymanukum. Annabi yana cewa na hore kar ku sake ku yi wasa da sallah, ku kiyaye sallah da abin da damar ku ta mallaka. Ta wannan kalmomi annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika ya bar duniya. Duk waɗannan abubuwa don su nuna ma al'ummarsa wajibcin sallah da girman matsayin da sallah take da ita. Shi yasa sallah ta zama rukuni na biyu a cikin musulunci. Me yasa ta biyo kalmar shahada? Dan kalmar shahada furta ta da baki ne, amma kudurce ta a zuciya ne. To sallah ita ke gaskanta wannan abin da mutum ya kudurta. In yana sallah shine ya kiyaye wannan abin da ya faɗa, ba ya kasa baki ba. Zuciyarsa ta yarda, shi yasa gangan jikin matari. Shi yasa sallah ta zama to ita ce cikin rukunin musulunci, ita ce ibadar da ba inda za a ɗauki mutum. Saɓanin sauran rukunan da za su biyo guda uku bayan kalmar shahada da ita sallah da. Domin wani yana iya bar duniya bai ba da zakka ba, dan bai mallaki a dukiyar da ta kai nisabin da zai bayar ba. Kuma in ma zai bada din, mabiya ga sani sai ta zama to sau ɗaya ne a shekara. Yanzu in musamman zakka ta kuɗi ko zakka ta dabbobi, duk shekara in aka cire aka bayar, sai kuma faɗi idan Allah ya kai. Sai zama to sau ɗaya ne a shekara. Bal a cikin marukun nan akwai wanda shi sau ɗaya ne ma a rayuwa, kamar aikin hajji. Wanda Allah ya ba dama ya je aikin hajji sau ɗaya, to ya sauke farali har ya bar duniya, ko da bai ƙara ba. Kamar yadda kaga wanda bai samu wadata ba yana iya barin duniya shi bai aikin hajji ba, kuma bai da laifi. Wanda bai samu wadata ba yana iya barin duniya ba tare da ya ba da zakka ba, kuma bai da laifi. Haka Ramadan shi ma shekara ne, wata ɗaya a shekara. Shi ma wanda bai da lafiya yana iya musanyawa da wani. In ba da abin musanya shi kenan sai kuma ya tafi ba sai yayi ba, kuma bai da komai wurin Allah ta ɗauki saki. Saɓanin sallah, ita sallah ba wanda aka ɗauke mawa. Mai wadata da talaka, zaunannen gari da matafiyi, namiji da mace, lafiyayye da mai ciwo, ba da aka ɗauke sallah. Sai dai ya zamanto sallah tana bibiya na yanayin lokuta ko yanayin da mutum ya samu kanshi.
in kana da lafiya sai kai a tsaye, in ba ka da lafiya sai ka zauna. Bakin gwargwadon karfinka da lafiya ka bakin gwargwadon yadda za ka yi sallah. In kana zaune zaman gida sai ka cika sallah. In kana halin tafiyar da ta isa kasar sai ka yi kasar. In kana halin amintuwa sai a haɗu a yi jami'i. In ana halin tsoro da jami'in ma bai yiwa sai kowa ya tashi. In da dama a kalli gaba sai a kalla, in babu dama a kalli duk inda amma sai an yi ta. Kaga wanda ke nuna lalle fa sallah tana ita ce mafi girma. Shi yasa da wannan nema wasu malamai suka tafi a cikin cewa mutumin da baya sallah ba musulmi bane. Suka kafa hujja da Allah ga ayat da Allah ya ce muridi da ilai, mutane suna ba su komawa zuwa ga Allah, sai Allah ya ce wattaqu, dan haka ku ji tsoron Allah, wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikeen, kar ku kasance cikin wanda suke mushrikai, mana wanda yake cikin mushrikai irin wanda ba sa sallah kenan. Shi yasa Ibn Hajar Allah ya masa rahama da yazo yana bayanin wannan ayat sai ya ce wannan ayat ce dalilin mutanen da ke gani cikin malamai wanda suke ganin barin sallah kafirci. Kuma hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum salah, faman tarakaha faqad kafara. Annabi ya ce abin da ya bambanta mu da kafirai, Annabi ya ce ita ce sallah. Duk wanda ya batta, Annabi ya ce shikenan shi ma kafiri ya kafirta. Shi yasa lalle ya ku bayan Allah wanda ke nuna mana sallah ibada ce mai girma, ibada ce mai daraja, wanda za mu ga shi yasa ma saboda darajar ta a cikin alkur'ani ta zowa da salo mabambanta a wajen yadda Allah yake isar da sako ga al'umma. Wani lokacin Allah ya umarni da a yi sallar ita kadai kamar da Allah ya ce wa Allah da sarki ya yi bayani da a tsayar da sallah wa aqimus salata inna salata tanha anil fasha wal munkar. Anan sai ya zama to sallah akai magana. Wani gurin kuma saboda darajar sallah sai mu ga an gwama ta da zakka wa aqimus salata wa atuz zakat. Wani gurin aka gwama sallah da haƙuri wasta'inu bis sabri was salat. Wani gurin aka koma ta da yanka fasalli li rabbika wanhar. Wani gurin aka koma haka za ta muga yadda take fitowa cikin alkur'ani da salo mabambanta duk dan ya nuna darajarta da girman matsayinta. Yasa ya ku bayan Allah bawa yana samun jin daɗi da ganawa da mahaliccinsa ne Allah subhanahu wataala lokacin da yake cikin sallah. Shi yasa kuma Allah sai ya tsara rayuwar ɗan adam take buɗewa da sallah kuma take rufewa da sallah dan ɗan adam ya samu nagartaccen rayuwa. Da alfijir ya ke to abin da ake so mutum ya fara da shi sallah. Lokacin da shafaqi ya bace, lokacin da dare ya yi ya za a kwanta bace, abin da ake so mutum ya rufe da shi sallah. Duk wannan fa na batin sallolin ma farilla ake magana ba ma sallar da take ta nafila ba. Shi yasa ya ku bayan Allah sallah tana da gangan jiki kuma tana da rai. Malamai suka ce gangan cikin sallah shine ruku'inta da sujjadarta da kabarbarinta da karatun da ake yi. Ran sallah kuma shine kiyayewar sallah da sanya kushu'i da sanya tsoron Allah a cikin zuciya. Shi yasa aka ce kamar yadda mutum ke rayuwa ta bangare ne gangan ciki da rai, kusan kwatankwacin haka sallah take. Kamar yadda mutum yana rayuwa ne ta wajen gangan cikinsa yana bukatuwa da abinci, saboda duk mutumin da zai rayu ba zai rayu ba sai ya ci abinci. Yanda wannan abinci shi ke gina cikin ɗan adam, irin yadda mutum zai ci abinci da kyawun shi da irin yadda jikin shi zai ginu, to ya haka ita ma zuciya sallah ita ke gina zuciya kamar yadda abinci ke gina gangan jiki. Bal yadda sallah take buƙatar mutum ya yi ta a cikin zuciya, yadda mutum zai ya fi yadda gangan jiki ke neman mutum ya ci abinci. Shi yasa aka ce ai mafi akasarin al'umma cin abinci uku suke a rana, abincin safe, rana, dare. Wanda akwai wadata yana iya wuce haka, wanda ba wadata yana iya gaza haka, amma normally abinda mafi akasari abinci uku ne al'umma suke rayuwa da shi. Saboda mai saboda gangan jiki yakan buƙaci abinci aƙalla sau uku. To amma zuciya saboda buƙatuwar zuciya ga sallah ta fi yadda gangan jiki ke buƙatar abinci, shi yasa ita sai aka ɗora mutum ya yi sallah sau 5. Ya wuce adadin uku na cin abinci. Saboda me? Saboda kamar yadda idan mutum ya ci abinci zuwa waɗansu 'yan awanni wannan gangan jiki zai darkake wannan abincin, mai amfani ya amfani, mara amfani ya fita. Zuwa wasu 'yan awanni mutum zai sake buƙatar abinci don ya sake ci karo na biyu. Haka ran ɗan adam yake buƙatar sallah, kuma sallah da rai yake buƙatar
yasa sai zama to akalla mutum ana buƙatar shi har sau 5 a cikin yini. Dan ne dan kada wani abu ya ɗauke ma ɗan adam hankali a duniya. Ma'ana da mutum wani abu zai fara shi sai a ce lokacin sallah ya shigo. Sai mutum ya gana. Kuma akalla in akwai imani a ce mutum kullum zai gana da mahallicinsa sau 5, wannan zai sa ba zai yi sakaci ba. Shi yasa Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana aikin alfasha da aikin munkari. Ma'ana ma'auna a cikin rayuwa kamar yadda da yake asalin ma sallah so 50 ba aka farlata ta. Wanda in ba dan an sassauta ta ba da yanzu tana nan a 50. Wanda kuma da a ce yanzu salloli 50 ne za a raba a cikin yini, da duk bayan awa nawa ne za a dawo. Ko awa ba a yi mutum zai rika dawo sallah. Dan baki ɗayan cikin kwana da yini ai awa 24 ne. To sallar da take 50 ka kusan ta cikin rabin awa ko abin da ya minti 40 sai an dawo an yi sallah ke. Amma aka sassauta wa al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam gami da an rage adadin amma ba a rage musu ladan ba. In sun yi lada yana nan kwatankwacin kamar 50 din suka yi. Duk sallah ɗayan kamar sallah 10 ce. Amma Allah yake bukata al'umma su kiyaye ta kuma sai zama to al'umma sun kasa kiyaye. Wanda ganawa da mahalicci da bawa yake yi lokaci bayan lokaci a cikin yini shike ƙara kulla alaƙar ɗan adam da mahaliccinsa. Dan ɗan adam in ya kiyaye sallah bai da wanda yake gana da shi kakan alaminsa kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda sau ɗaya kuke haduwa, akwai wanda ko gida ka bari ka bar iyalanka baka dawowa gidan sai dare, amma Allah duk inda kake yana buƙatar ganawa da kai. A halin tafiya ka duk lokacin da sallah yayi sai aka sa kuma a kirawo sallah dan a tunasar da al'umma ne lokacin sallah ɗin. Yasa wani malami ya ce bambancin al'ummar da na yanzu. Na da sai suka ɗauki sallah suka sa a cikin zuciyarsu, don haka ba abin da ke shagaltar da su daga sallah. Suna rayu mutanen da sun rayu ba da speaker balle a ce sauti ya kai musu. Babu agogo balle su gane lokacin su tawo. Babu alam da za su sa ya rika ta amma duk da haka lokacin sallah za su ce masallaci. Kuma ba sa kuskurewa saboda sun ɗauki ibada sun sa a cikin ciki. Duk halin da suke ciki ba zai shigantar da su ba. Mu kuma yanzu da yake sallar ta ja baya ga na speaker ga agogon mutum ma ya kwanta bacci ga alam din ya sa amma da yake cikin zuciyar ta yi bacci sai cikin shi ma ne. Sai da mutum sai a yi kuma mutum ya maka. Shi yasa lallai ya ku bayan Allah. Da wannan ne malamai ke cewa silar da ke nuna alaƙar mutum da ubangijinsa ita ce sallah. Shi yasa aka ce tun mutumin da ya tsaya ya gyara sallarsa tsakanin shi da ubangiji kada ya ji komai gaba ga duk bukatar su zuwa wurin ubangiji ya daga hannu ya roƙa kuma Allah zai amsa sa. Amma alaƙar sallah in ta ɓaci tsakanin bawa da mahaliccinsa bai yi ma Allah to kuma ba wata bukata da za ta taso kace kuma za ka tunkari ubangiji kana son ya biya